tsimaye. Na shiga damuwa na rashin sanin ki farin cikin raina, ke ɗaya ce cikin mata mai saita min tunanina. Kai na sakarwa duk ragamar soyayya ta a can baya, sai ka ga za a jurewa tilas nema kaman kwana. Kai, ni kake rike ma hannu? An rike maka hannun me zaka yi? Bayarwa na ne ya fadi wai na tana. Ƙarya yake bayro na ne ya faɗi. Ba ta bayaranta. Ki zan ba ta bayaranta. Na ce ka ba ta bayaranta. Za ka ga inda zamu yi da kan zamu ta auka. Amina me haɗa ku da wannan kuma? Kawai bayro na ne fa ya faɗi na fito yake cewa wani bayro. Ki daina kula irin wannan iska aje. Su kansu ba san shi ka. Ashe dama kana nan? Gani nan a rayu. Ku sake shi. Nazifi, za ka tuna da marin da kama fuskan nan tun muna makaranta akan Amina? To, me ya faru kuma da kake tuna min da abin da ya riga ya wuce? To lokaci ya yi ne da ya kamata na rama. Ai yanzu ka fama min ciwon da yake damuna ne a cikin zuciya. Don haka yanzu zan ɗau fansan abin da kamun tun a makaranta. A'a goje, ba tsohuwar gabanku ita ce yanzu a gabanmu ba. An biya mu kuɗi ne masu yawa domin mu ɗauki rayuwarka don soyayyarwa ku da Amina. Na san ka tun ba yau ba kana da zafin zuciya. Faɗan nan ba naku. Ku bari na aiwatar da abin da yake zuciya na. Ku ba mu wari mu bambanta tsakanin zare da abawa kafin sai mu abin da ya kawo mu. Ya jikin nashi? Jiki dai alhamdulillah. Sai dai gaskiyar magana shine yana buƙatar hutu. To shi kenan wasu mun gode sosai. Ba damu, Allah ba shi lafiya. A jikin naka. Allah ya ƙara sauki. Wallahi, domin damar soyayya ta da Amina ba. Ka daina faɗa irin haka. Yanzu mu da dukkan abin da muke bukata shine Allah ya baka lafiya. Amma ba magana soyayya ba. Yanzu duk wanda suka ma irin wannan duka, na tabbatar cewa
wata rana za su iya ɗaukar ranka kuma za mu rasa ka baki ɗaya. Menene amfanin rayuwa da har zan yi ta ba tare da Amina ba? Ka daina faɗan yin wannan. Ana so kana faɗan yin wannan. Kamar yanzu ka samu lafiya tun magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alban sai aka yi ne? Lafiya kalau. Ya garin ne? Alhamdulillah. Kai ya. Kai abokina jikin naka. Sauki. Ya sauki dan jiya kuma magana baya iya. Allah ya sauki. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wato ba wani abu yasa na tara mu iyayen gari ba sai dalili da wasu abubuwa da nake ji suna tasowa a cikin garin na wanda raina baya min daɗi da abu. Matsalar ko ita ce a bisa auren 'ya'yanmu da muke yi sai ina jin wasu maganganu wanda ba su dace mu iyaye mu riƙa yi wa 'ya'yanmu haka ba. Allah maɗaukakin sarki dai shi ce aure kuma aure sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki yana cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa mathna wa thula wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatun. Na'am. Wannan Allah ne ya faɗi wannan da kansa. Annabi Rahama yana cewa man istada minkum falyatazawwaj. Annabi yana cewa duk wanda ya samu hali daga cikin ku to ya aure. To auren nan akan me ake gina shi? Abubuwa ya yi kyau. Kar ku matsa, duk wanda ya gudu za a harbe shi. soyayya tsakanin yaro da yarinya to babu aure. Kamar kai gini ne babu foundation. Kai uba ko ke uwa ba ke zaki je ki zauna yarinyar na ɗakin ta ba, ita ce za ta zauna da wanda take so. Mun sani aure ko na farko da aka ce za a zaɓa wa yarinya miji ba a ce mana tilasta musu ba. Mu tambaye ta idan ba ta da ra'ayin wanda muka ga kamar ya cancanta da ita din sai ta kawo mana wanda take so. In ta gaya mana mu je mu bincika mu ji in yaro ne na gari shikenan, in ba na gari bane mu zauna da ita mu mata nasiha. Yaron nan fa da kika zaba fa ba fa na gari bane, kin yadda in aka yi wannan duk abin da kika rungumo kanki wannan kuma ya rage nata. In kuma ta zama ba za ta wannan dama ta samu ma yanci. Saboda haka Alhaji mu kiyaye wannan, ranka dade ku ne masu fama da irin wannan rikici-rikicin. Akarmakallahu, ai ni na ga illar raba masoya da masoyinta. Yata Amina tun jiya bata san hayyacin da take ba, ni da uwarta gata mun kwana a kanta. Ba abin da take sai aman jini zuciyarta ta buga. Dan haka akan wannan dalili na zo na samu shi malam na yi masa magana. Kuma kai na turo amininka Alhaji Hadi akan wannan bayani ya zo ya maka wannan abin ba mai kyau bane. Bai kamata a ce za a zauna ana tursasawa a ce za a auren dole ba. Ba zai yiwu ba. Kuma dan haka ba ku ga mutane a gurin wannan ɗaurin aure ba. Yanda kuka raba kati cewa a zo ɗaurin aure na raba kuma na ga wa'anda zan gaya kar a zo domin akwai matsala. Kar kowa ya ɓata lokacinsa ya bar masana'antarsa ko wani abu, kowa ya je laluransa. Wannan abu ba mai yiwuwa bane. Kuma na faɗa in dai ina raye ba zai ba kuma ba zai yiwu ba. Kaga Malam Dauda, dama fa kai tun muna yara baka hasada ne da kai, baka so ga an aikata alkhairi. Ni ban san wannan dalili ka shiga ka fita yanzu to hankalinka ya kwanta ko? Malam Garbati ba za ka gane. Ba za ka gane bane. Ni ne cikakken masoyinka dan duk abin da nake gaya maka abin da bana so ka je ka fada cikin tunanin da damuwa.
yanzu ina dalilin yaronka da iliminsa da nutsuwarsa da karɓuwarsa da yanda yake tasowa da abu zo ka sa shi a gaba za ka ɗaga masa hankali. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda babu zaman lafiya yana daga alamar samun rahama ta mutum ya samu mata ta gari su samu zaman lafiya dan zai samu nutsuwar ibada da harkokin shi da zumunci da komai da yan uwa. Amma in ya guje shi kadai za ga mutum shi yana tafiya yana magana. Wannan haka ne. Za ka zo ka ɓata rayuwar yaro ko kuma yara ga baki ɗaya ba mai yiwa ba ne. Ga azalimin nan. You're under arrest. Officers, arrest him. Wuce mana. Hajiya, yanzu ina Aminan take? Nazifi, Amina tana cikin wani hali, tana cikin wani yanayi. Ban san yadda zan yi ba Nazifi. Amina na ɗaki tana ta aman jini saboda kai Nazifi. Subhanallah. Insha Allah za ta samu lafiya. Tunda yanzu mun yi maganin matsalar. Mu je mu ganta. Auren ƙauna, shagali guduri. Auren ƙauna, an ɗaura auren soyayya ayyare. Yau shagali Sulaiman ango gunki Jamila murna muke. Auren ƙauna, an ɗaura auren soyayya ayyare. Yau shagali Sulaiman ango gunki Jamila murna muke. Sulaiman yo gare ku ango da amarya. Zanyo waka gare ku lalle kar ku tsaya. Ango da amarya ku yi rawa kar ku yi kunya. To alin sarki ka bani sautin soyayya. Tun daga ango da amarya yau sun ɗau hanya. A gidan aure siraya sunna na nabi na murna muke. Auren ƙauna an ɗaura auren soyayya ayyare. Yau shagali Sulaiman ango wanki Jamila murna muke. Ango da amarya duka sun san soyayya. Sun san girman junansu ba sa jayayya. Sun kare mutuncin junansu a soyayya. Ango da amarya gidansu sun san tarbiyya. Miyo shagali a raya sunna na nabiya. Ga amarya nan ta yi kwalliya ibala rabiya murna muke. Auren ƙauna an ɗaura auren soyayya ayyare. Yau shagali Sulaiman ango wanki Jamila murna muke. Ga ango nan ya sa agogo na tagulla. Ya sa hula wankan shi kowa sai kalla. Lalle ango mata kuna san sun kyalla. To kwakwalele mata kuna yo muku shela. Ango na Jamila ne gimbiya sai madalla. Dan an waye aure na dole na illa walla ake. Auren ƙauna an ɗaura auren soyayya ayyare. Yau shagali Sulaiman ango wanki Jamila murna muke. Ga amarya nan ta yi kwalliya ta sale shi. Ta yo gaye a hannunta ta yo jan kunshi. Amshi na turare gun Jamila na tashi. Ga Suleiman nan ango gurin ta ya kai toshi. Yan ku farashin ƙaunar ki lallai ya tashi. Ke ce tashi ke ce uwa gun 'ya'yan shi murna muke. Auren ƙauna an ɗaura auren soyayya ayyare. Yau shagali Sulaiman ango wanki Jamila murna muke. Ga shawara ta ango gare ka ka saurara. Amarya an baka lallai ku sai kai yo kara. Hakin taɓa tilas ne Suleiman ka zamto mai lura. Ka samu mai tsafta komai gare ta tana gyara. Amana aka baka ango rike kayo zarra. Allahu ya baka amaryar ka mai kyawun sura murna muke. Auren ƙauna an ɗaura auren soyayya ayyare. Yau shagali Sulaiman ango wanki Jamila murna muke. Alhamdulillah Allah auren ku ba
tsara waka in rera na yi baiti da baki na in tsatsara Suleiman ka dace ka auri diya mai kunya auren ƙauna an daura auren soyayya ai yare ni yau shagali Suleiman da ango wanki Jamila ke ce mizanin rayuwata na baka amanar rayuwata a zuciyata ni ke nake wa soyayya ki tausaya min a soki min gobe